Sam Salis Production. Sam Salis Production. Kece annurina mai yayan kunci idan da hoton ki kusa na ba na jin ɗaci idan kina fushi da ni ba na iya bacci murmushin ki shine ke yaye mun koga kar zuci a taɓa ki lalle a ranar zan koyi gabanci dan ko digon hawayenki ba zan iya jura ba. Allah gage binnan wacce nake kewa cika mun buri ta zamto mata ta. Allah gagayen nan wanda nake kewa cika mun buri ya zamto an gola. Tunaninka kullum ke rikita ni gidanka salin alin kace ka kai ne zaman salamun kaulan kishiya karkai mini ranar da wata ta kalle ka ciki na sai da yan sore yayin da ta maka murmushi ta makar in zare ko a sakan ban iya juran wata ta kalle ka Isa ranki yadda ba za ki iya wuɗu ba ni ma ba zan yo ba daga ke ba ƙari kishiya ba zan maki ko ɗaya ba ba ma faudin ba ko dubbai ba sa yake ɗaya ba yadda ban so kula ki ni ma ba zan kula mata ba na zama mijinki ba zan taɓa saki kuka ba zariri taki sakin zarce mata wisu. Allah gagayen nan wanda nake kewa sanadiyar sanda nake masa bacci ban iyawa. Allah ka sa a idan yan mata ya koma mummuna ya koma tamkar dodo su dinga rudewa a cikin zuciyata kaɗai sai dinga haska